Ya aka baby. Wai mutumina ina ka shiga ne kwana biyu. Ke san mu su Kalanzir popular ne dole in rika yana dan boyewa. Saboda wannan shi akwai munafukai. Waɗanda kawai jiran suke su ganni su samun ido su je su yi min munafici ga mutane. Munafikai kuma cikin unguwan nan? Ke? To in gaya miki wani abu? Sai ka faɗa. Ina son ki gatso. Na sani wala labari ya shigo min har cikin gida. An ka ce matar ka kashi ta ka baka. Wani? No, wannan labarin fim ne. To ni dai da sai in ce. Ai babu wanda Allah ya ba dama ya ba shi mata boya, ya ba shi mata jaka kamar ni Kalanzir. Baiwa? Yanzu haka tana ruwan zahi don na bubbuge mata wuta. Ke? Banda daɗi. Boya haka ce. Kaya nan na tara sun fi kala 20 tana wankin su. Wanki? Ni? Kerosene? Habba, baby. Kai baby wankan nan ya min kyau. Ke wannan kwaɗin ko? Baby, ɗan juya. Ke? Ni ɗan juya. Ina, celebrate iri na baya juya. Ina tausaya maka ka juya. O Allahira a gaba nake ba na zama ba. No baby. Dama tela wanda za ta yi miki toke da Allah. Wanda za ta yi miki Allah. Wanda za ta yi miki ɗinkin nan na rigar nan uwa ba da kici a ni. Billahi ilahu illahu wa tela. Toke za ta yi miki Allah. Wanda yari ce ban sani ba kana tsohon mu na. Ɗinki za ta yi miki su lewu. Wace tela? Wallahi tela. Wallahi kai aka kai mana hukin Allah. Ɗinki na haza. Yau ban ya cika wallahi yau mun kai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi Yau mun kai gida yau in ba ni ba kai. To ba ki mini uzuri tun da kai na Baka usiri mana hukin Allah yau bane ya cika cikin gidan nan. To da rigar ka ne ci. dole ka ci da ke da tsohon munafikin Allah. Dama shi yasa ka kawo ga kwalliya kana hita wurin ƴan mata. To da rigar ka. To ga asirin ka ya to. na da hulla na cire. Ba ka ɗabe hula. Cire takalmin nan. Ko ba ka cire su. Ke san dai je da kin bude. Ni ce ka ɗabe takalmin ka. Ko ba ka ɗabe takalmin ka. Yayi. Ke san je sai ni targe da kin buge ni ko? Yayi mana ta Allah to ɗabe riga. Wallahi ban Wallahi kari aka kai yau. Duk ba ka ɗabe riga nan ba yau ko sai bata ta ciki gidan. wallahi ban ce Wallahi yau sai dan ama ya bun ko ya aka kimin je ki bauɗe ni sai da aka gyara ni ko? To yanzu kar ka sani. Mata ka honaran ce miki da Allah ta yi da ta. Kai gidan ma ban san ta ba wai. Ban san gidan su ba. Za ka waɗanda. To ina ruwa da ita ni. To kaya sai ka ɗabe su. Ni nake da yaran Ba ki ɗabe riga. ban cirewa wallahi Wallahi ƙarya to shi kenan. To bismillah. Kina To da ni da kai yau sai na ga me. ka ki abin da ki. Wallahi ki halaka ka sai gidan gansu. Wallahi ƙarya ki kai. To bismillah. Ba shirya ba. Gyara ba shirya ni ba. Bari in gyara. To gyara. Bari in gyara. Gyara. Bari in gyara. Ka gyara. To shi kenan. To gyara. Wallahi shirya ba ne. Ƙarya ka. Ban gyara ba ne. Ƙarya ka. Ban shirya ba. Shi kenan yau ya ci ka yau sai na ga yau wanda an take. Ke, bari in gaya miki, kowa ban tsoro, wallahi na hawa in ci, kina so ka ci mutunci na, ina a rufe dukun, don Allah don annabi ki wallahi ita ta ci tana so na, na rona da ramaman mace, ni da adda ke, Hakuri? ɗan lukuta. Sannan yanzu in kana son yin hakuri ka tafi duban gidan ka kwashe su ka je ka zubar da su. Kuma ga kayana ta cikin ruwa ka kai ka wanke su. Don Allah ki hakuri. Ban wa hakuri. Wallahi matan nan ni babu ruwa na ɗaya ni. Shin ba ki raba ni da magana ban za ka take ni aikin da Ni babu ruwa na da mata. To ba ki take ni aikin da nisa ka? Waɗanda ruwan kika nuni. Su ne ka nuni ba ka kwashe su. Wallahi waɗanda ruwan tuto na jiya. Ko ruwan nina na sai ka tushe su yau. Waɗanda ruwan tuto Ba rai ku. Shekara wucewa. ni da adda ke. Ƙarya ta kai. Ina ruwa na da wata na mamma. Wana hu. Ha? Nina na kake. A'a ba komai. To ini ya ba komai. Ni yanta. Nina na kake wai. A'a ba komai ba komai. Salamu alaikum zi. Kalanzir ne dan Sokoto. Mai zi. Kai, wai wa ke damuwan mutane da sallama haka duk ka da mutane
Oh my zi. A da haka ni ya ishe ni haka. Ya ishe ni haka nan mi ka dawo yi ko a gidanmu. Zi na ga kamar kin sauya min kina so ki canza abubuwan. Wani ku cewa na yi ma. An ce ma matar ka yi ni ku son ka ko? Wa! Ni! Kalandar a'a ba gaba. Sannan jiya da an ka ɗauke ka sama kamar dawo an ka mulmula. Oh, kina gidan ku kin je da nake bugun bakin ta ko? Wani baki ka buga. Kun ji kuwa take nan. Kuwawa. Kai ta bugu jiya. Wa bugu. Ai lokacin da ta zo ta jani din nan na mata uzuri ne saboda akwai wasu aljannu kaina. In suka taso ina ai bugun ta mutu a rike ni. Wankin kashin ma da an ka sa ita an ka sa ke. Wankin kashi da an ka sa a yi jiya cikin wannan bakar roba ita an ka sa ta. Wai zi ba mahalki na ko kin kai ba? Ba mahalki na. Anya ba mahalki na kin kai ba? Suwiti ki ne ba kalanzir. Waye suwiti na? Na fi son ramamman mace kin san. Ramamman mace da kace ba ka so. Cewa kai yi ba ka so na. Ni na ce ina son ka ko ba haka nan ga cewa. A'a zi ba ki ji bane ni nake son ki ni nake bibiyar ki zi. Ina son ki bizi. Kana bibiya ta ko? Kana bibiya ta baka san har gidanku nake ba. A gidanmu? Wa'annan. Juyo ka kalle ni. Wa'annan. Bani na abba kai da maka ce matsalar ido a gare ka ko? A'a na gani. To bari ƙara ma ƙara wa'annan. Zi tawaye muke wa. Wa'annan. Mu biyu ɗin da ki ganin tawaye muke. Wala in na koma ganin ka ƙoha gidanmu sai na sa unguwan nan sun ciwa mu. Tawaye muke kalanzir ɗin biyu ne akwai na Najeriya akwai na Nijar. Waya sai an ci ma mutunci in ka koma dawa gida. Raman mama ta hankaɗe ni ina ga ran biɗi kunu.